Taskar makaranci. Assalamu alaikum masoya masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tawa mai albarka wato taskar makaranci, don Allah ku taimaka ku danna mini subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Wancan sususun ba abin da ya isa ya hana, kai dai ka tafi da albarkata kawai ta ishe ka. To shi kenan, na yi gaba ne. Sahabi ya fito daga ɗakin, Samha ya hango na ta fama da Samha ya hango na ta fama da wutar ice, an yi ruwan sama ya jiƙe su sharkaf, idon nan nata jage-jage da hawayen hayaƙin da ya turnuƙe ta. Bai sake kallon ta ba, ya yi gaba abin shi. Malam Audu da tun ɗazu yake kallon yadda ‘yar mutane ke fama da hayaƙi, ya fito ta da hannu, kar ya yi magana uwar masifa ta jiyo shi. A hankali Sama ta ƙarasa kusa da shi, kanta a ƙasa. Gani baba, kin ga? Ga wasu ɓallallun robobi can, ɗauko ki sa a wutar, sai ki ga cikin ikon Allah an yi sa'a ta kama. To baba na gode. Tausayin yarinyar yake ji har cikin ran shi. Ji yake inda shi wani wanda ya isa da gidan shi ne, da tuni ya tsawatar an bar ‘yar mutane ta huta. Allah ya bi miki haƙƙin ki dai. Shi kaɗai ke kiɗan shi yana rawar shi kuma. A kwana a tashi ba wahala wajen Ubangiji, yau watan Samha 8 a gidan Sahabi. A yadda ta zo a haka take, ba wani abu da ya sauya sai ma kuntatawar Inna da Sadiya da kuma Sahabi suka ci gaba da yi mata. Wata 8 ɗin nan bai fi so 3 ya bar ta zuwa gida ba. ‘Yar wayar da take ɗan jin muryar iyayen nata an sace, kuma ba ta da wannan matsayin da za ta iya cigiya, sai dai ta haƙura. Zuwanta na ƙarshe ne ummanta da babanta suka titsiye ta da tambaya akan muguwar ramar da ta yi, wai don ma hijabi na ɓoye kaso mafi rinjaye na daga cikin ramar. Amsar ɗaya, ko da yaushe ba komai. Ba don sun gaji ba suka rabu da ita, amma kullum addu'ar su na biye da ita. Ta ɓangaren Delu kuwa ta gama famfa ‘yarta, ta ɗora ta akan rashin mutunci, ta mata huɗubar kar ta kuskura ta ɗagawa Inna, in dai ta yi mata ta rama. Hasiya ba irin matan nan ba ne da za a gaya musu abin da ya dace su yi. Ita kanta ba kanwar lasa ba ce, ba ta da mutunci. Ta yaga wa Inna har ma da shi kanshi Sahabin, ba dai su sani ba ne kawai. Ita kanta Delun Hasiya ba ƙyale ta yi ba, banda tsiya har rashin kamun kai ba wanda bata iya ba. Wannan kenan. Tunda Sahabi ya fara zuwa wajen Hasiya ya mutu a kanta. A da ko kallonta baya son yi, amma yanzu wani masifar ƙaunarta da jinta a ran shi yake yi. Baya ƙaunar ya ga ɓacin ranta ko kaɗan. Yana zaune kan tabarmar da ta shimfiɗa mishi, ita kuma na nan matse kusa da shi kamar za ta haye cinye shi saboda tsabar rashin kamun kai, ko kuma in ce wayewa a cewar wasu kenan. Ta kalle shi tana kashe murya kamar tsohuwar tantan. Sahabi, ya kamata a matso da hidimar nan kowa ya huta da lissafi. Gaskiya a matse nake fa. Tana wani kashe mishi idanu. Irin firar da yake so kenan shi kuma. Sai wani yashe baki yake kamar dolo. Banda abinki Hasiya, ai na faɗa miki ban ƙarasa ginin da zan ajiye ki ba. So nake na kammala sai a yi komi daga nan. Hasiya ta ɓata rai. Gaskiya ban yadda ba. Gidanku ai yana da girma. Kawai ka sai da wancan gidan da ka fara ginin, ka yi hidimar bikinmu. Sai ka yi min gini a cikin gidanku. Ina ganin wannan shawarar ta yi. Da saurin shi ya yarda akan zai sa gidan a kasuwa ba wani tunani. Ko me kenan za ki ji ni sarauniyar mata. Ta yi murmushi ta yi mishi far da idanu. Da wani iya yi ta shafo gefen fuskar shi da hannunta. Godiya nake mijin Asiya. Gaba ɗaya ya gama susucewa a gaban Asiya. Duk ya ruɗe da yadda take tattaɓa shi da kuma irin dirty talk ɗin da ke fitowa a bakinta. Ya gama ƙudurta a yau ɗin nan zai nemo mai siyan gida ko zai lashi haɗaɗɗiyar zumar da ke hangowa a tattare da Asiya. Kaf abin da ke aljihun shi ya zazzage mata da ya tashi tafiya, kuma ba godi bare na gode. Haka ta sallame shi ya tafi, ita kuma ta yi cikin gida. A kwana 3 da suka yi maganar gida da Asiya, ya samu wanda ya wanke shi ya siyi gidan kuɗi hannu. Ba wanda ya san ya sai da gidan nan daga Delu sai Hasiya. Uwar da ta kawo shi duniya ma bata san labarin ba ko kaɗan. Duk bidirin shirin bikin da suke Samha bata sani ba, sai dai habaici da kusan kullum take sha wajen Inna da Sadiya. Ba ta kansu take ba, ciwon cikin da ya taso ta gaba kwana 2 shi ya fi damunta. Ulcer ta yi mata mugun kamu,
ba kula, ba zuwa asibiti kuma ba isasshen abinci. Da daddare Sahabi ya shigo gidan baban shi na nan zaune ƙofar ɗakin shi yana ta istighfar da carbin shi a hannu. Ko kallon inda uban yake bai yi ba, ya hanyar ɗakin Inna. Inna har ta kwanta ta ji an faɗo mata ɗaki ba ko sallama. A zabure ta miƙe zaune ɗan kwali na faɗuwa tana taro shi. Dallare shi da fitilar ta tai. Wani wawan tsaki ta buga tana daidaita zamanta. Wallahi kayi muguwar asara Sahabi. Jibi yadda ka firgita ni saboda Allah. Kai ƴar sallaman nan ta kare yawa ma baka iya ba. Wallahi na sha an shigo a danne ni ne a ƙwace cinikin da na yi ɗazu. To aniyar moɗa ta biranda. Banda kai jini na ne wallahi da sai na ja maka Allah ya isa firgita ni da kai. Wai tukun uban me ya kawo ka ɗaki na a daren nan? Ko kayi makuwar ɗakin matarka ne? Tsaki Sahabi ya ja. Wallahi kina da matsala Inna. Ke ba hali mutum ya shigo sai ki wani firgita alamun rashin gaskiya? Ah cabɗi Sahabi. Cin fuska ya kawo ka ɗaki na kenan? Ko dai ka sha wacce tafi ƙarfin kanka ne? Ke dai kika sani Inna. Magana ce ta kawo ni. In kuma baki shirya ji ba sai in kama kaina. Da Inna ta ji haka ta miƙe ta zauna da kyau. To zauna ina jin ka. Kin zama yayi daga tsayen da yake ya fara gaya mata abin da ya kawo shi. Kawun Asiya ya same ni ɗazu akan maganar auren mu. Sun shirya nan da sati 3 za a yi komai har da ɗaurin aure. Inna ta yi shiru tana nazarin maganar. Ta san ba haka suka shirya da aminiyar ta ba. Amma ya abin ya zo a haka. Inna ta kawar da wannan tunanin tunda ba mai bata amsa. Ta mai da hankalinta ga Sahabi. Banda abinka Sahabi ginin fa. Na sha sai ka ƙarasa tukun za a yi. A'a Inna a nan za ta zauna ita ma. Ginin a hankali na ƙarasa. Ya binne ta bai faɗa mata ya sai da ginin nashi ba. To ai shi kenan. Ta can ɓangaren sai ka tayar mata da nata ɗakin. Amma haɗa lefe da wasu kayan al'ada fa yaushe za a yi? Kar ki damu da wannan Inna. Na riga da na ba su kuɗin komi. Sadaki ne kawai ban bayar ba. Shi ma sai ranar ɗaurin aure zan biya. Zara idanu Inna ta yi tana salati. Yanzu kuɗin komi ka cake ka ba su? A ina ka taɓa jin an yi haka? Na san ba ma kircin kowa ba ne sai na Delu. Au da haka za mu fara? Tsaya Inna, ke fa baki cika tsayawa kina fahimtar magana ba. Sauƙaƙa miki wahala ne shi yasa na ba su yi komi da kansu. Amma ba ruwan Baba Delu a magana sai da safe. Ya fice abin shi ya bar ta da riƙe haɓa. Kwata kawai Inna ta yi ta kwanta tana ƙara daddafe lalitarta. Lokacin da Sahabi ya shiga sashin su sama ta jima da bacci. Ko fuskarta ka kalla ka san bata da lafiya. Dauriya ce kawai da rashin madafa. Tsallake ta yi ya kwanta abin shi tunanin Asiya farran shi da yadda zai mori amarcin shi da ita. Da garin Allah ya waye masu ɗorawa Sahabi gini suka zo. Ta jikin ɗayan ɗakin Samha da aka sa mata kujeru aka tayar da ginin ɗaki ɗaya mai girman gaske. Abinka da komi akwai. A ranar aka kai tsawon ɗakin da niyyar in ya sha iska zuwa kwana 2 sai a ƙarasa. Ko da Samha ta ga ginin bata kawo komi a ranta ba kuma bata sa wa ranta tana son ta sani ba. Wata 8 da kwanaki sai a yau ne Inna bata yi alala ba. Ta tafi biɗiɗi a cewarta in ka zauna za ka ga zama. A ranar ba wanda ya kai Samha farin ciki da jin daɗi. Ko ba komai za ta huta ta samu ‘yancin kanta. Tana kwance bayan azahar inda ta idar da sallarta. Sahabi ya shigo kamar kullum ba sallama ba alamun shigowa. Janye ƙafafunta ta yi kar ya taka ta. Zaune ta tashi tana kallon shi. Abin mamaki ya so bata. Kwata-kwatan Sahabi bai fiye zama a gida ba. Amma cikin satin nan zaman nashi har ya so yayi yawa. Barka da rana ta ce mishi. Tana ƙoƙarin tashi daga wajen. Tun kwanaki da ya so ya danne ta da ƙarfi da yaji ta daina zama inda yake. Zama waje ɗaya tsautsayi in ji kifi. Dawo ki zauna magana na shigo me. Ba musu ta dawo amma bata zauna kusa da shi ba. Kujerar bakin kofa ta ɗan ɗosana mazaunanta. Tsaki ya ja dan sarai ya gane tsoron shi take ji. Bayan bata san yanzu ba ta kanta yake ba. Gyara zaman shi idon shi a kanta. Ya kike da suna ma? Ido Samha ta ɗaga ta kalle shi. Iko sai lillahi. Wai yau ita ce Sahabi ya manta sunanta? Ko ma dai mene? Ina so ki kwashe kujerunki na nan ɗakin zan yi amfani da shi. Kamar ya ban gane ba. Ban gane me kake nufi ba. Ai ba kurma ba ce ke. Sarai kin gane me nake nufi. Daga nan zuwa kwana 3 ki kwashe duk ma inda zaki kai ki kai. Naji zan kwashe amma me zaka yi da ɗaki? Wani kallo Sahabi ya watsa mata. Au ba ki da labari? Aure zan yi nan da sati 2 masu zuwa.
Zan auri wacce take da mamora ba shafaffiya irin ki ba. Murmushi mai ƙayatarwa Samha ta yi, murmushin da ta jima ba ta yi irin shi ba. Madalla da wannan magana, Allah ya ba ku zaman lafiya da wacce ba shafaffiyar ba. Abu ɗaya zan gaya maka Sahabi, in dai ka zalunce ni ka sani Allah ba zai taɓa barin ka ba. Da sauri Samha ta bar ɗakin, wani kuka ne ke taso mata wanda zallar takaici da baƙin ciki ne ke cin ranta. Sai da ta koma ɗayan ɗakin ta fashe da kuka. Ta yi kuka mai isar ta kuma ta yi addu'a. Ta san Ubangiji baya bacci kuma baya ƙyale zalunci. Shi kam tun da ya isar mata da saƙon shi ya gaba abin shi. Ba ta gaban shi sam, dan ya so ya sawwaƙe mata ya huta da ganinta inna ta hana shi. Wai in ya sake ta yanzu suke da asara bata haihu ba kuma bata daɗe ba. Ku ji mugunta. Gidan ya rage daga Samha sai Sadiya da ke ta bacci. Inna an buga wani wajen kuma. Da Samha ta ga zaman ba zai mata ba, ta tashi daga kwancen da take. Banɗaki ta shiga ta watsa ruwa sannan ta shirya cikin shigarta da kuka sani. Ƙofar gida ta fito ta ga ko za ta ga Iro ƙanin Sahabi. Ta fito shi kuma zai shiga gidan suka ci karo. Da sauri ta ja baya tana ba shi haƙuri. Kaɗa kai kawai zai wuce. Ibrahim ta kira cikakken sunan shi. Waigowa ya da sauri jin yadda muryarta ta daki kunnen shi. Rana ta farko da magana ta taɓa shiga tsakaninsu. Ya aka yi farar mace? Kan sama a ƙasa ta ci gaba da mishi magana. Don Allah Ibrahim, ina zan samu kura? Kallonta Iro yayi, me za ki yi da kura? Taimaka min za ka yi in kwashe kujeruna a kai min gidanmu. Ruɓewa suka yi hala. Tambayar ma ta so ba ta dariya. A'a fa, kawai mai ɗakin yana buƙatar ɗakin shi ne, amma ba ruɓewa suka yi ba. Oho, na gane, amma fa ta haya ce sai an biya. Ba komai zan biya. Fasa shiga gidan Iro yayi, yana tafe yana kaɗa hannu irin dai yadda 'yan shaye-shayen nan ke yi. Da ta gaji da jiran Iro cikin gidan, ta koma ta fara kaye-kayen kayan da ta san za ta iya kawarwa. Burum ta ji mutum a kanta. Ta riga da ta saba, 'yan gidan kaf ɗinsu sallama bata dame su ba in ka cire Malam Audu. Shi zai yi ta ko da ba wanda zai amsa mishi. An samu kuwa Ibrahim? Ga ta can a waje. Gaye ƙaraso mana, ya kira wanda suka taho tare. Iro da abokin shi Gaye suka kwashe kujerun tas suka ɗora a kan kura. Ɗakin da gadonta yake ta sakayo sannan ta sakayo sashin ta bi bayan su Iro. Rabin fuskarta a rufe yake, ba kowa ya san fuskarta ba, amma da an ga irin shigan nan an san dai ko Umma ce ko kuma Samha. Su biyu ne rak a garin suke wannan shigar. In ka ga wata da irinta to baƙin su ne, kuma ba kasafai suke zuwa ba. Zan iya cewa Ziyada ce kawai ta san matsugunin 'yar uwarta. Su Iro sun riga ta ƙarasawa gidan nasu, sai da suka jira ta ƙaraso tukun. Sannunku, bari in shiga ne wa masu gidan magana. A fito lafiya kyakkyawa. Da sallama Samha ta shiga gidansu. Umma tana ta shara. Da gudu ta ƙarasa wajen Umma ta rungume ta. Hannu biyu Umma ta rungume 'yarta. Yanzu da yamman nan kike tafe Samha? Samha ba magana sai ma ƙara maƙale Umma da ta yi. Banda ajiyar zuciya ba abin da take saukewa. Ina son ki Umma na. Abin da kawai take iya faɗa kenan. Umma za a shigo da kaya, ki gyara. Kayan me kuma? Ki dai gyara, na bar su a waje. Da sauri Samha ta juya waje. Ibrahim ku shigo da su daga ciki. Sakato Umma ta yi sanda su Iro ke kiciniyar shigo da kujeru. Sauya harshe Umma ta yi tana wa Samha magana. Me ya faru kika kwaso kaya haka Samha? Kin bar ni a duhu fa. Ba komai fa Umma, bari su tafi dai. Sun gama shigo da su tas sannan Samha ta karɓi 1000 wajen Umma ta basu. Suna ta jin daɗi. Kuɗin hayar kurar bai wuce 300 a yini ba. Gashi aikin da bai wuce awa ɗaya ba an basu har 1000. Sun ji daɗi sosai suka yi musu sallama suka yi gaba. Umma har yanzu tana tsaye inda take, tana jiran ta ji meye dalilin Samha na kwaso kujeru da yammacin nan ido na ganin ido. Kai tsaye madafarsu ta shige, ta ɗauko kwano ta zubo dambun da Umma bata jima da gama shi ba. Ya sha zogale da albasa sai zuba ƙamshin man ƙuli yake. Fitowarta kenan, babanta ya sallama ya shigo gidan. Ya tsaya da ya ga kujeru jere a tsakar gidan nashi, ga kuma Samha tsaye da kwanon abinci. Lafiya me ya faru? Tambayar da ya fara yi kenan shi ma. Duk tambayar da suke mata sai da ta gama cika cikinta ta yi tab.
tukun ta gaya musu dalilin kwaso kujerun. Daga baba har umma shiru suka suna sauraron ta. Abin na musu ciwo a cikin zukatansu amma a matsayinsu na iyaye na gari dole suka sabunta mata nasiha da ban haƙuri. Umma saurin kuka ke gare ta, kukanta sai da ya sa Samha kuka ita ma. Haka baba ya haɗa kansu ya yi ta lallashi ko da ba su san a wane irin yanayi Samha ke rayuwa a gidan aurenta ba. Tabbas kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin matsi da takura. Tambayar duniya ko za su kwana suna tambayar su ba za ta taɓa faɗa musu komai ba sai dai ta yi murmushi ko ma kaso 98 na walwala da fara'ar Samha ya ragu. Samha akwai tsokana, fara'a, tsalle-tsalle amma yanzu ba ko ɗaya, ta zama wata sukuku da ita. Farko da Umma ta fara ganin yadda Samha take sukuku sai ta yi tunanin ko ciki ne amma yanzu ta tabbatar ba ciki ba ne. Ta fi tunanin takura ce ko kuma rashin jin daɗin auren gaba ɗaya. Sai bayan isha'i shi ma sai da aka yi da gaske tukun Samha ta tashi. Babanta da kanshi ya raka ta har gab da gidan tukun ya tsaya, 5,000 ɗin da ke aljihun shi ya cire 3 ya bata. Yana nan tsaye har ta shige gida sannan ya juya ya koma gida. Da sallama ciki-ciki ta shiga gidan. Cirko-cirko ta iske mutanen gidan har da Sahabi kowa yana faɗin albarkacin bakin shi. Sadiya ce ta farga da shigowar Samha. La, inna kin ga algungumar. Idanunsu gaba ɗaya kan Samhar ya koma. Kafin kowa ya magana Sahabi ya ɗaga murya da ƙarfi. Gidan uban wa kika je? Gidan ubana, ta yi maganar da ƙarfi kamar yadda ya mata, kuma ta juya ta hanyar sashinta. Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wani irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato taskar makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar menene a cikinta? Ni fa abin nan ya fi ƙarfi na. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan? Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin... Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne? Kishi da aljana return. Ina ma abota sauraron littattafan Hausa musamman waɗanda suka bibi littafinmu na Kishi da Aljana. Ya dawo muku a sabon salo. Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi. Mrs. Suleiman Zainab Falala ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo. Kishi da Aljana return. Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato taskar makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana return. Kishi da Aljana return.